Jama'a barka da wannan lokaci. Hanya mafi sauki da zaka gane cewa lalle wayanda suke business na networking masu harka da internet suna samun kudi shine idan ka tattara ka duba ka ga yadda mutane suke creating web pages, suke creating platforms sai su ce mutane su shiga cewa za a biya su. Abu mai sauki ne mutum ya rubuta ya baka, in ya baka abin da zai fara ga maka shine zai ce ka sa, zai ce ka saka zai ce ka saka mutane kai ka yi referring mutane kai abubuwa ya baka different tax sai ya rubuta maka dala kaza ko dala kaza wani ya ce maka dala 50 wani ya ce maka dala 10 account wallet dinka to shi ya create wallet din duk abin da ya ga dama zai sa a ciki shine kuma ya kuma da komai sannan ya ce maka kuma kana da dama ka taba kudin wallet din sai ka yi masa wasu ayyuka daban-daban to abin shirin ku abin da yake so ku gane shine they are making a lot of millions akan ku suna samun kudi akan ku hanyar na farko da ake samun kudi akan ku shine suna creating traffic a wannan platform din ana sa ads ma'ana ana sa talloli za ka ga talla daban-daban akan platform din su masu son talla suna so su ga mutane masu yawa ne akan kowane platform idan ka da mutane masu yawa za su baka talla daban-daban saboda haka ina so ku sani kuna gina su ne kuma suna da haƙƙi kuna da haƙƙi idan suka ga dama za su iya da wannan gina ku da suke yi su ba ku wani abu kadan a cikin wannan talla da kuke musu wasu ma za ka ga za a creating a ce ku kalli video na YouTube in ka kalli video na YouTube sai a baka kudi a wallet dinka da sauransu wasu kuma tafiya za a ce kai kana wannan tafiya din ana baka wasu coins wanda zaka zo ka amsa duka za a zo a muku breaking in Allah ya da zan dauko daya bayan daya saboda na yi bincike mai yawa akan wannan harka zan bi daya bayan daya ina muku bayani na farko shine abin da zan ga muku shine a next video na zan muku bayani akan akwai wanda yake cewa me yake cewa wani coin ne wanda in ka tafiya kana samun kudi to albishirin ku yana biya baya biya ba amma ina zo muku bayani za ku gane shin za ku iya hakuri ku jira biya ko kuma ba za ku iya hakuri ba da fatan kowa yana cikin koshin lafiya nagode ku biyo ni kuma ku yi subscribing akan YouTube channel dina dan baki TV in Allah ya yarda zai ga muku ababe daban-daban nagode.